Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kowa ya wani lafiya. Yau zan nuna muku ta yadda za a haɗa frame a cikin PicsArt. Da farko za ka shiga cikin PicsArt ɗinka, ka nemi draw. Dan ka ga danna draw zai kama wa'annan menu ɗin, sai ka zaɓi blank da ya buɗe. To da wannan sai kai selecting canvas size template kenan. So da wannan template ɗin muke so mu aiki, sai ka danna OK. Dan ka shigo sai ka hau kanan, sai ka danna don can sama, za ka ga edit image, sai ka zaɓe shi, sai ka nemi effects. Ga effects na farko, cikin effects za ka nemo effect mai suna lomo. Gashi nan in ya buɗe za ka ƙara danna shi domin ya kama wanga menu ɗin. Sai mu ɗan ja gaba, za mu bar shi nan yadda zai yi. Bayan ya buɗe za mu nemi duro. Sai ka shiga duro, sai ka danna nan kaga saman wata layer kake aiki. Ka gani bayan mun ga abun ga ya buɗe, mun ga saman layer da muke aiki, sai mu zaɓi color. Amma baki za mu yi aiki da shi, sai ka mai maki, sai ka danna nan wurin inda aka sa 0 ina da plus, sai ka zaɓi wannan 4 corner, aka cika shi fill. Ka cika shi fill, sai ka sa OK. Bayan ka sa OK, sai ka ja taɓa screen za ka yi, ka ja shi, zai baka damar yin wanga drawing ɗin. Ka sa domin sakin shi kawai ka taɓa ko ina ka ga dama a jikin screen, sai ka ƙara zaɓen wurin kwalo. Za mu sa farin kwalo, shi ma haka nan za ka taɓa ka ja ne domin ya baka damar yin wannan kawo, domin ya baka damar ajiye shi inda kake so. Sai mu gyara wannan shi ma misali. Mu sa OK. Bayan ka sa OK, sai ka ce in ka danna wurin layer, sai ka danna wurin plus sign ɗin nan, sai ka ce photo layer. Haka zaɓi hoton da kake so ka yi ma sama frame. Za mu zaɓi wannan hoton, sai ka sa OK. Bayan ya buɗe, sai ka zo ga layer, ka danna wurin dot dot ɗin nan guda 3, ka yi copy ɗinta. Wannan na ƙasan kawai ka goge ta, domin wannan wayan ba ta drawing da ya dawo daga ƙasa zuwa sama. So domin aiki da shi, za ka ga inda aka sa normal ɗin nan za ka danna shi, kamar yadda shi multiply. Kamar da shi multiply, sai ka danna wurin dot dot ɗin nan. But kamin ka mai da shi multiply, ya kamata mu yi copy ɗin su, saboda za mu ci gaba da aiki da su. Sai kai danna copy na wannan hoto farko, sai ka zo shi ma wannan layer ka danna mai copy. Yawa, sai ka kulle su wanda aka sa irin kawai nan za ka danna domin kulle layer. Sai ka dawo kan wa'yan guda biyu, wannan sai ka danna inda aka sa normal, ka danna multiply. Idan ya nuna ma haka, sai ka danna wurin dot dot ɗin nan guda biyu, za ka transform, sai ka zaɓe shi. Sai kai haka, ka zaɓi inda kake so ka ajiye abin ganka. Misali wannan masa OK, sai ka zo wurin shi, in ka zaɓi layer kana kan layer, za ka danna wurin dot dot ɗin kuma again za ka yi margin da shi. Ka gani abin da, sai ka ci gaba da aiki, sai ka koma sama wa'yan galiyoyin guda biyu da muka yi copy, su ma za ka buɗe ido, sai ka kuma danna, ka fara yin copy ɗin layer ƙasa tukunna, sannan ka zo ka ƙara danna wannan, ita ma ka ƙara yin copy ɗinta. Su ma sai ka kulle su, sai ka dawo kan wa'yan guda biyu, sai ka dawo kan wannan, sai ka zaɓi so sai ka fara zaɓen normal. Danna normal, idan ka danna normal zai baka wannan option ɗin, sai ka danna multiply, sai ka danna nan sama wurin dot dot ɗin nan guda biyu, ka danna transform.
ka danna transform sai ka haka. Ka sa ok sai ka danna wurin dot nan guda biyu ka yi margin. Ka gani inda aikin ka tafiya da kyau. So haka yanzu ma ƙara yin kwafi nasu, amma sai ka buɗe domin kwafi. Sai ka sa kwafi na farkon, sai ka zo ka na shi ma ka yi kwafi ɗin shi, sai ka zo ka kulle su ma again. Sai ka dawo kan wagaliyan ka zaɓi, aka danna normal ka zaɓi multiply. Idan ka zaɓi multiply sai ka danna can wurin dot ɗin nan guda uku, sai ka danna transform. Idan ka zaɓi transform sai ka zo ka makawo, misali makawo shi nan, kawo shi nan ƙasa mai sauki. Bayan ka yi hakan sai ka shi ma ka yi margin ɗin shi da ɗan uwan shi. To ka gani da aikin ka tafiya da kyau. So sai mu ƙara koma kan wannan layer, ka buɗe idanun ka ƙara copy ɗin shi, shi ma na biyu ka yi copy ɗin shi, sai again ka kulle idanu, sai ka dawo kan wannan layer, shi ma again kamin ka danna wurin dot ɗin sai ka zo na ka zaɓi multiply, sai ka zo nan sai ka danna nan ka zaɓi transform. Mun dawo da shi nan ƙasa misali. Ka sa ok sai mai margin ɗin shi da na ƙasa. Mun gani? Sai wannan na ƙarshe, shi wannan shi ne na ƙarshe, kawai sai ka saki idanu ka buɗe su. Bayan ka buɗe shi sai ka zo kan wannan layer, sai ka zo ka danna multiply. In ka zaɓi multiply sai ka zaɓi transform. Ka zaɓi transform kawai sai ka sa ok. Idan ka sa ok ka danna dot ɗin nan guda biyu ka yi margin ɗin shi, mun gani yadda aikin ka yake tafiya. So abun da yi irin ba da ma'ana haka nan ba, wani mu gyara shi. Ka danna can sama domin mai ruwa ne da abu nan. Har mu ƙara yin kwafi ɗin su sai kamin mu ce mun gama. Shi ma wannan sai kai kwafi ɗin shi ka kulle su. Bayan ka kulle su ina za ka zaɓi aka mai da shi, ka mai da shi wanda za mu mai da shi multiply ko? Sai ka zaɓi nan sama ka danna wurin dot ɗin nan guda biyu ka zaɓi transform. Bayan ka zaɓi transform na matso da shi na haka, na yi shi ɗan ƙarami, sai ka yi margin ɗin shi da na ƙasa. Sai ka zo kan wannan ka buɗe su, idan ka buɗe su sai ka zo kan wannan na sama ka zaɓi, dama yana multiply ɗin shi ba matsala, sai ka yi transform. Ya mu juya shi haka, samun yadda muke so mu sa shi. Shi ma sai mai margin da na ƙasa. So na ganin da wannan na kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Sai ku danna sama wurin makin domin mu na saving. Sa discard, dan ka sa discard zai kawo ka nan, sai ka danna nan kai saving. Na gode. Stop.